Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa wannan shine takaitaccen tattaunawa da aka yi yayin dubiyan man Nura Tijjani Yusuf. Muna fatan Allah ubangiji ya bashi lafiya kuma Allah ya sa tsare-tsaren Mustafa dai. Kada ku manta ku danna mana subscribe a YouTube channel din mu na Askar Multimedia Kano. Mun gode. Kudin ya zama ya mun bashi ko fiye da abin da mun ke so mu cimma. Kun ba haka ba sai su zuwa. Idan kace kowa dole sai ya bada 2500 misali. Sai zama ne ka bada wani bada 2500 din kaga ba zai zo ba. Sannan soyi ba. To a kika wani ga. Kun gane su ne kamar yanzu mun fara magana. Ne da bagi a yi ba. Kamar yanzu da kuke. Da kun da istanci ba. Hawa mun kala. Wace wannan mai tasma? Khadija. Khadija ce a gaishe. Amma suna ma so su zo din saboda su bar kudi ba su. Na yi convince din su lalle lalle su zo ba wani abu ne wannan abin su kai. To ko ni ina magana ta gaskiya kwamiti za a ware. Ku wanda kuke tara kudi a tunon ku no need ana wani shugaba group wani a wani a wani. Abin zai zama kamar no kai kana so kai ka zama kai. Ai yadda ka ci sai ka gani wallahi tallahi ba giwa mun san ba za ka taɓa ba da ku. Amma ba ka ne ba ka san me akwai mutanen da aka yi magana. Abin ne ya bambanci kala za a ba da abin da aka yi magana kudi ko wasu yi shiru. Abin da yasa wani bai san wani ya bayar ba ko kuma ba a fara za a yi ta magana a baki wani ba zai jama'an fara amma idan aka ce gashi nan wani ya bar wani ya bar mutum zai kawai yi ma bar ba yawa amma wani yawa kuma zai ga motivation mutum ya bayar ni akwai wanda an yi magana tin kafin aka ce za a ta gaskiya in da kawai sai kowa shi amma wai Allah ya bashi lafiya Allah wallahi jama'a neman da bage su suka dage abin da aka yi kai dan ba hakan aka yi ba zai yi ba ko baka bayar baka so ka zo ko mutum ya bayar wannan abin ko kai yan size ne wai kudin kawai a dinga kuwa kamar yadda yawan bibiyan magana da muke kai zuwan ya kamata a nuna ya zama dole ba wai wani su kai ba ko ma shi ma yake to idan aka emphasize akan kudi wallahi da masara kamar yadda su neman ya bada shawara kika ce ci gaba da haka ka gani dalili dole zai zama motivated in kaga wani ya faya ka gani amma monitor app one lissafi nau'in da za a kama da gurare guda biyu ɗaya yana gurin dan baffa na taro da kake magana dai an fara kware daga gaske mun so sai mun yi budget mun yi komai sai a fito a group a yi muku magana kowa ga abin da zai wannan da ka bari dan baba dai dan baba da ka san abin da kai dan baba an tambaye kai budget ba ka gane ba a misali ba haka bane ba ai sai kai akwai abu da mutum ya kamata ba za mu yi abu da ka ba kar kai abu da ka ai dan tsaye magana yana yanzu da kai da wayan ku mutum ka yanzu committee da muke wa magana kan ce kana ka gane so muke budget ga ku ba shi a jebo da wannan inda an ba da akwai lissafi na guda biyu abinda yasa idan ba mu yi lissafin abinda za a iya kashewa a gurin ba ba mu san no duk mutum ɗaya zai bayar ba ka gane dole sai mun shi zai determine nawa za a bada shi yasa muka yi wani ya ce magana ko ne karaman sallah billahi da kamar wani ya ce mun duk da Allah yanzu ba ke mun ban wari ko ba ka so ba ka da mu wai na dan Allah ku san ya Allah kana ji na na mun ji ku je ku zauna ka gane sai a fitar muku ne fitar da tsarin yadda akai kawai a cikin gobar kamar yadda ya gani yau abin da ya sai yawa a nan time je kawai a wannan sati Allah ya bagi wallahi a wasan kai yawa da kai da aji Allah ya gani ka zama beri amma akwai aiki kuma akwai aiki Allah dan annabi ku zauna wallahi na ba sa sati biyu yawa sati biyu idan kuka zauna wallahi akwai wanda ke Khadija ba ki zoki dependent ina mace sassan nan ba ki ki na sai ki yi ka da kamar masu mazaji kamar yadda suka faɗa enough time a shi ba matsala sai mun ba su notice zuwa wannan satin da zamu shiga insha Allah za ku tuna bai a wannan satin insha Allah kai alƙawari na ga amma akwai dai a gurin ajebu akwai a gurin dan baffa ga Khadija to akwai su muka wakilta kudin ba zai iya bai wa lokaci su muka wakilta ce amma ya fara zuba matsalar ya baka ce komai ba da abin da ake faɗa ya san billahi ka gane an daki daki muka duk wani gurin aka rufe ya zamto sai na kan nan guda ɗaya shine muka ce koguna yayi sannan kuma
sai mun zo su dan babba da ajebo da kadidi su fitan muna da gurare sune yan binni mu da mun muna kauye su fitan muna da gurare mu kuma he mu kan rayuwar nan ba abin da ya rage Allah kai zumunci wannan musibin da ke yanzu kana gani mutane kana gani yanzu wannan mutumin yau shi ma an ci yar ga bashir ko ba ga wai ka gani wallahi baka da wani option ba matsala insha Allah wallahi dan babba ya so na an gama Allah kadara sado alan kishi ya ba ma aiwa taro da sallah I just have to object. That's not about it. That's not objecting. You love the whole thing. Couldn't be one. To say, Captain Latana, to give me a name. Hi, Bassan. Bass was it? Never put it. I did. I come with it. Allah ya bashi lafiya kada amanta danna mana subscribe a YouTube channel mu na Ice Cream TV da Kano domin sabon shirye-shiryen mu mun gode.